Allah ya gafarta mana mana kusa a farkin da ba hutu tun daga Abuja an yi turnubu ana turnubu aka biyo jirgi aka zo aka turnubu aka yi zandar aka turnubu da magaranta kusa kwace muku Allah ne taimaka da sai an ba mata mai Allah ta rasi ya wadace أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلو عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban gari na mata mai a cikin wannan babban jamhuriya ta Nijar. Ba don komai ba sai saboda ziyara ta uwantaka ta addinin musulunci. Na da yana cewa in Allah ya bani iko na fito daga Zindar ko daga Tanus ko daga Tasawa ko daga Agadez ko daga Arlet ya zama zan shigo ta mata mai za mu dan aji zango mu gaisa da yan uwa. Allahu akbar. Mu dan kada gobe ne a kora sannan sai mu dan karisa. To amma Allah bai bada iko ba sai yau. Allahu akbar. Amma na cika da farin ciki kwarai da gaske. Ai ban san mata mai babban gari bane sai yau. Na'am. Da yake da ɗan ratsawa kawai nake da wuce. Sai da aka ɗauko ni ana tafiya a cikin rai na rashin wai a wani gari muke ne kan. Muna Maraɗi ne ko muna Tawa ko muna Yamai. Aka ce a mata mai ɗin da ita ce. To wannan gari naku Allah ya masa albarka. Amin. Waɗannan matasa da nake gani Allah ya musu albarka. Amin. Ɗalibai da na gani maza da mata Allah ya musu albarka. Amin. Dattawa da na gani dattawan sunna Allah ya ƙare musu albarka. Wato ziyarar musulunci tana da lada ƙwarai da gaske. Idan kana so Allah ya so ka, Allah ya ƙaunace ka,
to je ka kai wa ɗan uwanka musulmi ziyara, amma ziyara ba ta ciwa-ciwa ba fa. Ka kawo ziyara kuma in zaka tafi kana so a ɗan kushe ɗan wani abu a ce maka to tafaddal. Ba wannan ziyarar ake magana ba, ziyarar da ka zo don Allah don soyayyar musulunci, ba ka neman komai sai lada a wajen Allah, ita ce ziyarar da ake magana a kanta. In kai wa alarama ziyara, alarama ya kawo min ziyara. In kai wa malam Jamilu ziyara, malam Jamilu ya kawo min ziyara. In kawo mutanen mata mai ziyara, ran da Allah ya sa wani cikin su ya shiga Najeriya, ya shiga Kano ko Abuja ko Gombe, ya ce a to ai akwai malamin mu a garin nan, bari je kai masa ziyara. Irin wannan ziyarar tana da lada sosai a wajen Allah. Ya zo a hadisul kudusi, hadisul kudusi, hadisai na annabi sun kasu kashi biyu. Akwai hadisul kudusi, akwai hadisul nabawi. Me ake cewa hadisul nabawi? Maganar annabi. Annabi shi ya faɗi maganar, wannan shi ake cewa hadisul nabawi. To akwai kuma hadisul kudusi. Hadisul kudusi a bakin annabi aka ji maganar, amma maganar ba ta annabi ba ce, maganar ta Allah ce. Na'am. Allah ne ya sanar da annabi maganar, ba ta hanyar aka ba mala'ika Jibril ya kawo ba. Allah da kansa ya cusa sanin maganar a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma annabi sai ya faɗa. To wannan shi ake cewa hadisul qudusi. Shi yasa malamai suka ce da za a karanta hadisi a sallah, to da hadisul qudusi ya kamata a karanta, don shi ma magana Allah ne. Allah ka gafarta mana. Amin. A irin wannan hadisi hadisul qudusi Allah yake cewa wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Allah ya ce ƙaunata ta wajaba, inji Allah, ƙaunar Ubangiji ta wajaba. Allah da kansa ya wajabta wa kansa zai ƙaunaci wasu mutane, zai so wasu mutane. Lalle magana ta yi girma. Yanzu ba ana magana kai ka so Allah ba ne, yau kai ka dole ka so Allah. Waye halice ka? Allah. Waye ruwan sama? Allah. Da kai shuka a gona waye sa ta fito? Allah. Shinkafa da kake cinyewa waye ta? Agwagwa da ka yanke ka soye ka cinye waye halice ta? Kaza da ka soye kai farfesu waye halice ta? Ragon da ka yanke kana tauna kashi kana santi waye halice shi? Amarya da ka wuro kake dan rabowa. Waye halice ta? Wanda yana aiki na dole ka so shi, dole ka yi ne, dole ka so Allah ko dan abubuwan da ya maka. Ya baka ido, ya baka kunne, ya baka haƙori na taunar ƙashi, ya baka ƙafa ta tafiya, ya baka hannu an kawo naushi ka tare, kuma ka ce ba za ka so shi ba. To yanzu ba ana magana akan kai ka so Allah ba, yanzu ana magana Allah da kansa zai ce yana son ka. Akwai abin da kai wannan girma? A yanzu ko mai girma shugaban kasar Nijar aka ce ya kawo ziyara nan mata mai girma Janar Sani ya kalle ka ce na ta'ala a shekara nan ka san na ta'ala Allah ya jarrabe ni da sanka, wai a ranar za ka ga tafiya wajen na ta'ala. Shugaban kasa da kansa ya ce to balle ana magana Allah da kansa ce yana son ka. Da Allah magana nan karama ce ko babba ce? Babbar magana ce. Wasu mutane guda uku Allah ya ce ya wajabta wa kansa su. Wasu mutane ne wannan guda uku. Rukuni na farko almutahabbina fiya. Mutane biyu, wannan yana son wannan ba dan komai ba sai dan Allah. Shi ma wannan din yana son ɗayan ba dan komai ba sai dan wa? Allah. Sai dan Allah. Wayannan mutane guda biyu da suka so juna dan Allah,
ina son ka dan na gane kai mutumin Allah ne mutumin kirki, kana so na dan ka gane ni mutumin Allah ne mutumin kirki, to waɗannan mutanen Allah madaukakin sarki yana son su. Allahu akbar. Rukuni na biyu, wal mutazawirina fiya, mutane guda biyu masu kai wa juna ziyara dan Allah. In tashi yanzu wajen Allah na kawo mai ziyara ba dan komai ba, dan uwana ne musulmi na kwana biyu ban gaishe ba, in ce bari na je da kwana rama in ga da hali ake ciki. Shi ma wata rana ya taso ya yi ne ya kawo min ziyara, to da ni da shi duka Allah zai so mu saboda ziyarar da muka yi wa juna dan Allah. Na uku, masu yi wa juna kyauta dan Allah, in yi maka kyauta dan Allah, ka yi mun kyauta dan Allah, ba irin na mata ba, kusa mata akwai abin da suke yi, idan wannan ta haihu sai a kai mata jaka 5, amma an ba ta dan Allah ne ito dan Allah amma ita ma wannan idan ta haihu za a yi ne Za a kawo mata. cin toki shi a biki, ke ko baban jaka 5 za ki kawo, zai kawo jaka 6 ki dan kara, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, ya halatta in ma kyauta amma ba kyautar na zubar da ruwa ne in taka da shi. Mutumin kawai ya kawo mutumin gari ziyara, ya dan kawo kaji da yan abubuwa, to shi ma nan da zai koma sai ya yi ne, sai a dan haɗa su abubuwa ko sai a bashi, in yi ban kwana zai koma har yaje kofar gida shiru sai ya dawo, ce lafiya ce na ji shiru ne, in babu wani abu da za a yi kaji na tunda ba a yi kasuwa ba ka da hukuma da su. Irin wannan kyautar ba laifi ba ne, annabi dai aka hana shi irin wannan kyautar saboda girmansa da matsayinsa wajen Allah. Amma nan muna magana na ma kyautar ban neman komai a wajenka, ka mai kyautar ba ka neman komai a wajena, to sai irin wannan kyautar ce take sa ka samu ƙaunar Ubangiji a sanadiyar irin wannan kyautar. Allah ta'ala ya samu dace. Amin. Hadisi ya zo, hadisi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya tashi takanas ta Kano, zai je wani gari don ya kai wa ɗan uwansa musulmi ziyara. Zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsala Allah ta'ala ala madrajatihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turid قال أزور أخا لي في هذه القرية قال فهل لك عنده من نعمة تربها قال لا غير أني أحببته في الله قال فإني رسول الله إليك بأن الله أحبك كما أحببته فيه. والمتن يتاسو إجاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم zai kai wa ɗan uwansa ziyara a wani gari, sai Allah ya sa wani mala'ika aka hanya ya tare shi, amma mala'ikan yana siffar mutum ba yana siffar mala'ika ba, yayin yana siffar mala'ika yana za ka tsaya ba, yau ba mala'ika ba ko ne firitun aljani ta ne ka aka hanya za ka tsaya. Sai mala'ika yake tambaye shi kai bawan Allah ina za ka je, sai ce zan je garin nan ne kai wa ɗan uwana musulmi ziyara. Ya ce kai da ka tayi mun bayani, za ka kai mai ziyara, wanda abu kake nema wajen shi, gaisuwa ce da roƙon iri. Wanda mutum ya ce la a'a gaira anni ahabbtuhu fillah, ina son shi dan Allah shi yasa zan kai mai ziyara. Sai mala'ika ya ce to alhamdulillah, ka gani nan ba mutum bane mala'ika ne, Allah ne ya turo ne in gaya maka yadda ka tashi za ka kai wancan musulmi ziyara dan Allah, to shi kuma Allah da kansa yana son ka. Allahu akbar. Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka ya fi daɗi fiye da ya ce ya baka aljanna. Wannan magana ta fi daɗi, ta fi girma fiye da Allah ya ce a gaya maka ya baka aljanna. Wannan ƙarama ce, ba ta kai Allah ya ce a gaya maka yana son ka ba. Domin aljanna ai abu ɗaya ne cikin abubuwa sama da 1000 da Allah yake ba masoyansa.
kenan da Allah yana son ka ba aljanna kawai zai baka ba, duk abin da yake ba masoyansa zai ne zai baka. A sanadiyar me? A sanadiyar kai wa dan uwanka musulmi ziyara. Allah ya sa mu samu ƙaunar Ubangiji a sanadiyar wannan ziyara da ni da ku baki daya. Addinin musulunci shi yasa yake da dadi. Yanzu kana tafiya sai ka dan uwanka musulmi, me za ka ce mashi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan ka ce assalamu alaikum, sai Allah ya ce mala'iku ku rubuta mashi lada 10. Ya ce wa alaikum salam, Allah ya ce shi ma ɗaya a rubuta mashi 10. Lada nawa ne kuka cike? 10. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ya ƙara na ɗan shi ya assalamu alaikum ya tsaya nan. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum sai ƙara ne wa rahmatullah, sai Allah ya ce tun da ya ƙara wa rahmatullah ku ba shi lada 20. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Allah ya ce kai ma baka 20. Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yanzu da bayan ya ƙara wa rahmatullahi akwai abin da ya sake ƙarawa. Me ya ƙara? Wa barakatuhu. Saboda barakatuhu nan da ya ƙara sai Allah ya ce ku bashi lada 30. Kai ma ka ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai ma sai a baka lada nawa? Lada 30 saboda kun gaisa kawai. Sai ya miƙo hannu, sai ka miƙo hannu sai kuka haɗa hannu kuka gaisa. Annabi ya ce almasafa hatu hasana. Wannan gaisa wanda kuka yi Allah zai ce mala'iku ku ta rubuta musu lada. Nan ba faɗi wa lada ba. Har sun gaisa ne mala'iku ku ta masu lada, ku ta rubutawa. Ba za a daina rubuta lada ba sai sai kuka sake hannayenku. Da kuka gaisa mala'iku na rubuta ladan nan sai kuka kalli juna kuka yi murmushi, kuka yi fara, kuka sake fuska saboda soyayya da ƙauna ta musulunci, sai Allah ya ce na gafarta muku zunubanku ku duka. Allahu akbar. Zunubanku saboda wannan kallon juna da kuka yi murmushi za su rinka zuba ƙasa kamar bishiya gayyanta ya bushe, a samu wata iska mai ƙarfi ta zo tana girgiza bishiyar, yadda ganye ke zuba ƙasa haka zunubin ku yake zuba ƙasa a wannan lokaci. Kamar sai ka samu musulmi na kiran kansa ahlus sunna, ko sallama ma wahala take bashi. Da an zo hada shi gafara dai, magana gafara dai bature shi zaka yi? Gafara dai. Ko kuma ana hada alhaji da Allah ya kira to ashe ba mu gaisa ba. Ina kwana? Ina kwana ba sai inda yake ba. Ko akwai wanda sai inda kwana yake? Ina kwana? Magana ina kwana ba. Yau ba sai inda yake ba ko zan tambaye shi ba. Kai da ake magana gaisuwar musulunci, wannan sallama da muke yi da ba, idan ba ku manta ba gaisuwar annabawa ce. Annabawa sallama suke yi junansu. Gaisuwa ce ta mala'iku, mala'iku sallama suke yi. Tun da Allah ya halicci annabi Adam, annabi Adam ya ce Allah ya ce masa ga mala'iku can je kai wajen su, za su gaida kai, duk gaisuwar da suka maka ita ce gaisuwarka da 'ya'yanka a duniya. Tun da Allah ya halicci annabi Adam ya je ce musu assalamu alaikum, suka ce wa alaikum salam. Ya zama mu saki wannan gaisuwa? Ana ramma mala'iku da suka je gida annabi Ibrahim ya faru. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما Shi kuma me yace? قال سلام. Mala'iku ne suka zo gidan annabi Ibrahim za su masa albishir matarsa ta haihu, amma da suka zo suka ce salama. Assalamu alaikum. Ba shi da assalamu alaikum ba? Na'am. Da suka faɗa haka shi ko me ce? Kala sai ce salam. Mala'iku suna yi wa annabi Ibrahim sallama, annabi Ibrahim yana ansawa.
wahalataka hadisu zai ibrahima وهل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين na'am إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما me suka ce قال سلام قوم منكرون ka ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah ya ce wa hal ataka hadisu dayfi ibrahim lalle labarin bakin annabi ibrahim ya zo maka ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam iz dakalu alaihi yayin da bakin annabi ibrahim malaiku suka zo faqalu salama sai suka yi juna sallam assalamu alaikum qala sai annabi ibrahim ya ce musu salam kuma amincin Allah ya tabbata a gare ku malamai suka ce gaisuwar musulunci ita kadai ce take dauke da addu'a duk gaisuwa ba addu'a a ciki duk gaisuwar duniya sai gaisuwar me musulunci sai gaisuwar musulunci inda ce assalamu alaikum amincin Allah ya tabbata a gare ku da Allah addu'a ne ku ko ba addu'a ne ku ba ina kwana akwai addu'a ciki ina yini ina maraice wa ka yi addu'a bonjour bonjour kai ka ce da wuta bonjour bonsoir bonsoir ba bonsoir ba bonsoir good morning good morning mutum ya rena wa mutum ba hankali wai kusa ne ma'anar good morning wai safiya mai kyau baka da koko ba karya ba wai rashin maka safiya mai kyau ya yi san safiyar mai kyau shi a wurika an kai kara ka kotu alƙali da neman ɗaure ka ya haɗa ka ce good morning safiya mai kyau kai za ka tafi kurkuku wa yi wa masa safiya mai kyau cewa wajen ka balarabe ya ce sabahul kai safiya mai alheri ya yi san safiyar akwai alheri a ciki duk duniya ba gaisuwa da ke ɗauke da addu'a sai gaisuwar musulunci kada ku yi wasa da sallama babban magana ce mala'iku idan za su zo su ɗauki ran mai imani kana da aƙida islamiyya kana rayuwa kan sunna mala'iku in za su zo su ɗauran ka sai su yi maka sallama shi yasa a cikin suratul nahl Allah ya faɗa mana yadda mala'iku ke zuwa ɗaukar ran mai imani yace allazina tatawaffahumul mala'ikatu الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون Allah ya ce allazina waɗanda tatawaffahumul mala'ikatu mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu ɗayyibin a same su kan tauhidi ba sa shirka kan sunna ba sa bid'a ya ƙuru da sai mala'iku su ce musu salamun alaikum abincin Allah ya tabbata a gare ku da Allah mala'ika ya zo ɗaukar ranka ɗan asabe mala'ika yana zuwa ya ce salamun alaikum assalamu alaikum ta ce wa alaikum salam waye ne ce mala'ika mutuwa ne na zo ya ɗauki ranka Allahu akbar ai kai daga jin wannan sallama ka san harkar nan tana da kyau harkar nan tana da mai tana da kyau akwai alamun sauƙi a ciki sai su musu udkhulul janna ku shiga aljanna bima kuntum ta'malun saboda aikin kwarai da ku kasance kuna aikatawa yan aljanna in sun haɗu da yan wasu a cikin aljanna sallama suke yi ya la ya gane wannan la yasma'una fiha لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما wani wurin ya sake cewa la yasma'una fiha لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا sai dai ne إلا قيلا
قيلا سلاما سلاما yace da'awahum fiha دعواهم فيها سبحانك اللهم gaisuwar su وتحيتهم فيها سلام magana su ta karshe وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين kai Allah ka sa muna cikin aljanna آمين Allah ya ce la yasma'una fiha lagawa duk wata gaisuwa ta lagawa ba za ka ji ta aljanna ba gafara dai babu ta aljanna idan kwana ba za ka ji wannan ba barka dai ba wani barka dai bonjour ba bonjour aljanna bonsoir ba wani bonsoir good morning ba wani good morning good afternoon ba wani good afternoon good night ba good night aljanna la yasma'una fiha lagawan walakin zaba ba za ka ji karetawa aljanna ba da ɗan aljanna da ɗan aljanna in sun haɗu me za ka ji abinda za ka ji suna faɗa shi ne illa ƙilan salaman salama sai dai assalamu alaikum assalamu alaikum Allah ce da awahum biha subhanaka allahumma addu'ar yan aljanna shine sarki ya tabbata a gare ka ya Allah wa tahiyyatuhum gaisuwar yan aljanna salam sallama ita ce gaisuwar su ji Allah madaukakin sarki kai ana ramma ba wannan ba yayin da za su shiga aljanna ma da sallama suke shiga Allah ya ce udkhuluha بسلام yayi gangara ذلك يوم الخلود udkhuluha ادخلوها بسلام آمنين udkhuluha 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 yadda ake shiga aljanna ke shi yasa sahabbai ba sa wasa da sallama idan ka da sahabi ko gaisa ya ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum salam sai bishiya ta shiga tsakanin ku kai ka bi ta gefen bishiyar nan shi ya bi ta nan da ko hadu a bayan bishiyar nan bai maka sallama yanzu ka zagayo shi ya zagayo sai ya sake ce ma assalamu alaikum kai sahabbai akwai da kullum sai cewa abokin sa zo ka raka ni kasuwa sai sai to muje sai a shiga kasuwa assalamu alaikum assalamu alaikum ai ta gaisuwa sai su hada zufa kafa su ta yi kura sun gaji dare sai ce to mu koma gida na'am gobe zo ka raka ni kasuwa ya dauka wani abu za a siyo aka je kasuwa aka rika bi layi layi ana sallama sallama ake zubawa aka gaji dare ya ce mu koma gida jibi zo ka raka ni kasuwa ya ce fas zuwa ban gane ba ka zuwa ba ya ce to dan me zan zo kullum sai ga shi da mu je kasuwa kai ba za ka sayo komai ba babu abin da za ka sayar ya ce ban gane ba zan sayo komai ba abin da zan sayar ba ka gane muke yi a kasuwar ba ya ce me muke yi banda sallama ya ce to ai ni na zai kai da kasuwa da ka ce assalamu alaikum lada 10 idan kai mutum 10 lada 100 in kai mutum 100 lada 1000 dan me zai zo na gida ga lada na mutane bin taka kasuwa da zan je ta dannawa ina samun lada na'am yake shi yasa da ke zuwa kasuwa da ta sallama in na ɗaya buhu na lada in dawo gida gobe in sake komawa Allahu akbar ka ji waɗanda suka san darajar sallama Allah mun gode maka da ka bamu wannan sallama alhamdulillah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace sallama tana da ka'ida tana da ka'idoji yusallimu ar-rakibu 'ala al-mashi wal mashi 'ala al-qa'id was-saghir 'ala al-kabir wal qalil 'ala al-kaseer ku je ta hikima ta annabi Allah ya kara wannan annabi salati amin sallallahu alaihi wasallam yusallamu ar-rakibu 'ala al-mashi idan yana tafiya kai keke ko yana tafiya kan motor ko yana tafiya cikin kokura agwagwa da buje ko yana tafiya cikin lori cikin mota
kai kana tafiya a ƙasa, idan na zan wuce ka ba kai za ka bin sallama ba, ni da ke kan abun hawa ne zan ba sallama. Masani kuwa gane wannan ka'idar. Wanda ke kan abun hawa shi zai yi wa mai tafiya da kafa sallama. Ai wani mai akwai adalci a ciki. Yanzu kana cikin mota kana shan AC, kana shan kilma, kana shan kilma, za mu kilma kana cikin kilma kuma sai a ce ni zan ba sallama. Ka ɗan rage min zafi kamar sallama ba. Akwai adalci ko ba adalci? Mai wanda ke kan abun hawa shi zai yi mai tafiya da kafa sallama. Shi ko mai tafiya da kafa shi zai yi wanda ke zaune sallama. In ka zo za ka wuce ka samu mutane a zaune, kai da za ka wuce ko mutum ɗaya da ka samu a zaune, kai za ka masa sallama ba shi zai maka sallama ba. Masani ba kuwa gane karatu. Mai tafiya shi zai wanda yake zaune. Idan kuma za su gitta ne, wannan ma tafiya yake, wannan ma tafiya yake, ko da kafa suke tafiya, sai ba za a sallah sai ce wa sayyiru alal kabir. Sai a duba cikin su wane ne yaro mai ƙananan shekaru, to mai ƙananan shekaru shi zai yi wa mai manyan shekaru sallama. Idan kana tafiya matashi sai ga dattijo, za ku yi kiliya, za ku gilma, shi ya wuce kai ka wuce, ba za a yanka ka jira sai dattijo ya maka sallama ba, kai ne za ka yi masa sallama da ladabi ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Da Allah an girmama dattijo ko ba girmama shi ba? An girmama shi. Idan kuma ku biyu kuke tafiya sai kuka haɗu da wani da sun fi ku yawa, su uku ko su huɗu ko su biyar, za ku girma, to ku yan kaɗan annabi ya ce ku za ku yi wa masu yawa sallama. To me za ka zo ka hanya za a wuce, suriki ya haɗu da suriki, ka ba shi a wani yarka sai ka haɗu a kan hanya, aka ce shi zai fara yi maka sallama ko? Ya miƙo ma hannu ku yi me? Ku gaisa, ga sallama kun kwashi lada, kuna gaisawa Allah ya ce a ta rubuta lada har sai kun sake hannu ku. Ko a kalli fuskar juna kuka yi burbushi, Allah ya ce ya gafarta muku laifi. Sai ya ce wannan rashin kunya ne. Rashin me? rashin kunya. Kowa ya tafi da zunubansa shine ba a yi rashin kunya ba. Kowa ya tafi zero bai samu lada ba shine ba ya rashin kunya ba. Uban sai ya tsallaka da kamar zai karo da katanga. Surikin shi ma wannan sai ya tsallaka can. Ko aka ke ba? Hanyar ma yanzu an bata. Allah ya sa ka tuntube. Ai wannan lada ce da ake so a same ta da yawa. A ƙasashen mu akwai wuraren da ma sallama ba in ka je fada. Allah ma sun taba zuwa wata fada, ba zan faɗe ta ba. Da su mana Abubakar Giro. Allahu Akbar. Ana zuwa kusa malam Giro sun da sak. Allahu Akbar. Daga zuwa shi assalamu alaikum. Sarki ya ce wai wannan rashin kunya har ta yi sunan. Ku zo fada ku sallama, wai ga muku ana sallama a fada. In ba ku san ya gwada aka yi nan ba ku tambaya gwada akwai da ta muku gwada aka yi. Sarkin fada guda wasu wanda aka yi an zo fada. Ya ce to da yanzu kun tafi fada kun ga wanda aka yi. An kura da sarki ya sha wasu. Sallama ba rashin kunya ba ne. Girmamawa ne, mutuntawa ne, neman aljanna ne, ibada ce, neman lada ce a wajen Allah maɗaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Amin. Wannan gari na mata bai Allah ka masa albarka. Amin. Allah ka zauna da wannan gari lafiya. Amin. Wannan ƙasa ta Nijar Allah ka mata albarka. Amin. Allah ka zauna ita lafiya. Amin. Allah ka tsare wannan ƙasa. Amin. Ƙasar mu Najeriya Allah ka mata albarka. Amin. Allah ka tsare ta daga mugaye da bakiyanta. Amin. Ya Allah ka saukar da albarka ka wayannan ƙasashe. Amin. Allah ka zauna da wayannan ƙasashe lafiya. Amin. Ka ƙara haɗa zumunci tsakanin wayannan ƙasashe. Amin. Da wayannan kalmomi nake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Ya Allah zai mutanen mata bai iya ci da wani.
لهم من لدنا أجرا عظيما ya Allah zai kara musu da shi ولهديناهم صراطا مستقيما kitabuhu bis ختامه مسك wa fi dhalika وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Allahu Akbar.